mai turare zo nan zo. Wallahi la lokai dai ban Allah. Ya ina ainihin mai turaren? A mai turare an gwanci yalla shi sa. A gani ma maganin dan banza dai shi na nace bari in hito yau in kamar ya ƙara ci amarci. To yanzu ya ake cikin ni akwai turaren masu kyau wurin nan. Akwai masu kyau, akwai sabbi wanda ka dogo jiya jama'a an kawo su. To mi annan mi a sunan su? To akwai lausar da akwai kamba akwai zuwa. Akwai refinery da NPC. Ka da Allah da ka ta tsaya ka ji ni ba su nika bukata ba. Ka san halin da ake ciki wallahi kasar ga tamu. Kowa na karɓar kebura. To mota ni siyo la sati na guda har yanzu ban hauta ba matsalan mai na. Akwai wanda da kaban nufe sama tanki na kawai in ji shi full. To mu gani NPC a suna ne. Mu haka muka bukata.